Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta cafke wani kasungumi mai harƙallan muggan ƙwayoyi mai shekaru 59. Cijiyoke Ebuke a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas. An gano Cijiyoke ya haɗiye hodar Ibilis har 81 inda ya zura su cikin tumbinsa. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na hukumar Femi Baba Femi wanda ya fitar a ranar Lahadi a Abuja ya ce, an yi wa wanda ake zargin fiɗa domin a cire kullun hodar Iblis guda 57 daga cikin 81 da suka makale a cikinsa. Ya ce an yi wannan ne bayan kwana 7 da haɗe ƙwayoyin a Addis Ababa da ke ƙasar Habasha. Ya ƙara da cewa jami'an hukumar sun kama Ebuke a ɗakin shigowar fasinjoji a yayin bincike. Cikin fasinjojin da suka iso daga jirgin Ethiopia Airlines a ranar Lahadi 26 ga watan Janairun da ta gabata. Baba Femi ya ce an gaggauta kai wanda ake zargin don yin hoton cikinsa wanda ya nuna akwai ƙwayoyi a cikinsa, kuma daga nan ne aka miƙa sa ga hukumar ta NDLEA. An kwafto ƙwayoyi daga cikin tumbun cijiyoke kulli har 81 na hodar Iblis wanda ya haɗe su. To mu dai a nan Allah muke roƙo ya raba mu da mummunan ƙaddara. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Saja Audu kowane tsuntsu.